sai manna ana samun zoɓo rodo. Idan aka samu zoɓo rodo sai a samu bawon abarba. Abarba kawai za a siya complete domin za a amfani da bayan za a kuma amfani da cikin. Sai a samu ɗanyen citta. Sai kuma a samu kanunfari. Idan aka samu mazar kwailan da nake nufi ba mazar kwaila na shuga ba, mazar kwaila na rake, asalin mazar kwaila na rake nake nufi. Sannan sai a samu zuma. Shi nake nufi. Na maganar zoɓo rodo, abarba, ɗanyen citta, kanunfari da mazar kwaila. Wannan shi nake nufi. Idan aka samu wannan, bayan an samu wannan sai a ɗebi zoɓo sai a tafasa shi. Kamar da zaki zoɓo drink ɗin ki sai a tafasa shi. Idan aka tafasa shi ya tafasu sai a tace shi. Idan aka samu aka tace shi sai kuma sai a ɗauki ɓawon abarban nan da aka bari sai a sake mai da shi bayan an cire 'ya'yan zoɓo rodo sai a mai da shi ciki sai sake tafasa kamar na minti 5 zuwa 10. Idan sai a cire wannan ɓawon abarban shi kuma a ciki. Yanzu sai a samu cikin abarban sai a je a nika ta da ɗanyen citta ita kuma sai a nika ta da ɗanyen citta sai a sa kanunfari. Idan aka sa kanunfari sai a mai da ita ciki sai ta sake tafasa. Idan ta tafasa to ita bara ta ce bara za a bata ne a cikin kunna sai a zo a samu wannan mazar kwailan a daka sai a zo a sa zuma sai a tace ta to sai a rinka sha namiji ya rika shanta sosai yana gyara ɗa namiji kwarai.